kula da ni zuciya ke take ta so ƙaunar ki zan yi ta bata da baya yarda da ni za na bayyana sabo isan ki ne za ya canja min yanayi kula da ni zuciya ke take ta so ƙaunar ka zan yi ta bata da baya yarda da ni za na bayyana sabo nisan ka ne za ya canza min yanayi. Sirri dai an fi sokar a bayyana da ni da ke kauna mu rike na tabbatar ba ni barki ki sha wuya cikin gidana za ki sake zan bayyana miki dukkan sirrina ai sai ki karba kuma ki rike ƙaunar ki ce zan rike ta da gaske wajen da Laila ake mana take farin ciki zan yi in gane gake ƙaunar ki ce ni take canjan yanayi kula da ni zuciya kai take ta so ƙaunar ka zan yi ta bata da baya yarda da ni za na bayyana sako nisan ka ne za ya canza min yanayi. kula da ni zuciya ke take ta so ƙaunar ki zan yi ta bata da baya yarda da ni za na bayyana sako isan ki ne za ya canja min yanayi Jakar kamalar ka ta daidai da ni zanar rike ka mu zauna da gaskiya cikin maza kai ka yi dace da ni don kai kaɗai ne masoyin gaskiya ƙaunar ka ce yanzu ta makantar da ni kai ne kake sani in yi dariya ka kyale duk masu yi mana dariya akan ka ne dole zan yi hayaniya kowa ya shaida halinka da tarbiya ne ta kace ba ni yin sauyin ra'ayi. farin ciki na yana daɗa samuwa tunda a so yanzu na samu yar uwa sannu a sannu muna ƙara shakuwa ƙaunar kice ni take bani garkuwa ke ce kike kore dukkan damuwa dole na ce miki jigon rayuwa in na rasa ki ko zan shiga ɗimuwa ki bani dama mu je gun uwa idan na same ki babu kururuwa idan da ke bani sauyin rayu kula da ni zuciya kai take ta so ƙaunar ka zan yi ta bata da baya yarda da ni za na bayyana sako isan ki ne za ya canja min yanayi wuri na ranar da za ya aure mu tun daga ranar na cika burina ko haifi yaya mu gode wa sarkinmu shi ya haɗa mu muke san juna ilahu ne ya cika mana burinmu shi ne ya ce mi auren ƙauna ga mu a tare muna san juna in mun yi aure sai mu rike sunna ta shugaba da banana da sunnarsa muke koyi